Dandalin Profesa Ubarazak, kula da kiwon lafiya na ɗan adam sannan da samun waraka ta fannin amfani da maganin gargajiya na ƙasashen nahiyar Afirka. Ku saurare mu kowace ranar Laraba da karfe 10 na yammaci a tashar talabijin Hausa 7 tauraruwar al'umma. Masu kallo saron barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na dalilin Profesa Ubarazak wanda muka sawa muku a kowace ranar Laraba a daidai wannan lokaci. Yau dai insha Allah za mu tattauna ne akan matsalolin da yake addaban waɗansu mutane, musamman na wanda suke wasa da wato da rayuwarsu, musamman na wajen gamsar da kansu wani zai iya amfani da sabulu, kuma wani zai iya wasa haka, musamman namiji ko kuma mace a yayin da suke bukatan gamsar da kansu. Kuma menene illar, me yake, wani irin matsala ne yake iya samun mutum idan dai har wannan abin ya aure shi, ko yaushe yakan yi irin wannan al'amura. Insha Allah Profesa Ubarazak zai yi mana bayani dalla-dalla akan abubuwan da yake wakanuwa, musamman akan duk wanda ya dauki wannan ya zama ɗabi'arsa, kuma yawanci waɗanda ba su da aure suka zanci kansu a cikin wannan matsalar. To shine muka cewa ya kamata a ce an tattauna akan wannan magana, kuma yaya za a yi jama'a su samu waraka idan har sun shiga cikin irin wannan rikice-rikicen na ƙarshen zamani kenan, ko duk da cewa dai ainihin rayuwarmu na bagaken fata ko kuma nahiyarmu na Afirka ba mu saba shiga cikin irin wannan matsalolin ba. To in Allah da Profesa Ubarazak zai bayani filla-filla a cikin wani shi na mai tarin albarka na dalilin Profesa Ubarazak. Profesa barka da zuwa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka Malam Muhammadu Awal, barka yan uwa masu sauraron mu gabas da arewa kuma kudu da yamma. Alhamdulillah ga munan yau za mu zo muku da sabon tambihi. Na'am. Profesa, ka san akwai abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokaci. Za ga cewa wani ya ƙi yin aure ko kuma wata ta ƙi yin aure, musamman ganin cewar suna gamsar da kansu ba tare da sun yi mu'amala na auratayya ba tsakanin namiji da mace. To shin me yake kawo irin wannan abubuwa da yake faruwa a daidai wannan lokaci? Me yake samun mutum, menene kuma illarsa, sannan ko me kuma bayan haka? Gaskiya Malam Muhammadu Awal, abin da yake kawo waɗannan abubuwan shine wani sa'i batan basira. To shine ake kira da faransa perte de conscience ko kuma da perte de subconscience. To shi yake tura waɗansu su je su rika wasa da al'auransu domin su gamsar da kansu. To kaga yayin da suke wannan da muke kira da faransa masturbation, to mata da maza duk sukan yi wannan abubuwan ne. To yayin da mutum ya shagala har dai ina irin waɗannan al'adun, to da akwai abin da ake kira da faransa defragmentation de disque psychique, cewa kaifin kwakwalwan ɗan adam ya kai wani matsayi zai rikice ko kuma zai narke, she ka zamana kaman ba ɗan adam ba kana ji ba malam, kana ji ai she mutu ya rikice. To she ka ga ana abin nan, ka ga mutum gashi nan ko ana taro she ka gan shi ina baya ba sa shiga cikin jama'a. To da akwai abin da ake kira da faransa complex d'inferiorité. She wannan abin din ya kasance mishi duk inda ya shiga dai she ga shi karami ne haka, shi da kansa shi da kansa ina nan complex, don duk dai abin da yake dai ina gan shi dai bai kai komai ba, kai dai shi ya kaskanta kansa, ya rena kansa, har dai magana ma a bainan jama'a shi kaga ya kasa. Da kana ji ba? To wannan abin din ya riga rufe mishi abin da ake kira vitality, cewa ba shi da kuzari. Domin me digon manin da mutum
zai yi inzali ya fitar a lokacin nan digo ɗaya kaman energy ya za mu faɗi energy kaman kaifin tafiyan kafa na kilomita 25 ne mutum zai da kafa da kafa kamar yayin da mutum ya fitar da digon mani ɗaya hakan nan to za a ɗauka kaman abin da ka batar a jikinka kamar da ka yi tafiyan kilomita 25 ba ka gani ba to kaga gajiyan din da karfi shi yasa ka ga waɗansu idan ma an yi sunna an tara da mace za ka ga idan abin ya kai wani matsayi za ka ga dai an gaji wani ma safiya ma da ke zai tashi kamar an yi ta sakuwa dire to ka gani to wannan yayin da ake fitar wannan haka a iska a banza to kaga ina kawo matsaloli daban-daban. Wato ko shi ne sa kake ganin waɗansu mutane ba sa son shiga cikin mutane yan uwansu sai ga suna gudun jama'a ma duk wani abubuwan da za su yi sai ga cewa ka professor kwarai da gaske malam Muhammad Bawal shine domin yayin da kake hakan nan mutane suke haka suna nan complexe ya shiga ma jama'a za ka ga jikinsa na kaduwa ina nan a tsorace ina nan dai a razane dai kaman dai ba hayyacinsa yake ba ka gane ba to shine don a lokacin nan ba shi da energy kuma yayin da mutum ya ɗauki wannan kaman al'ada idan ma har dai Allah ya sa shi sadu da mace she ka ga cewa matan da take kusa da shi da kyar ma zai magana ko da kyar wani sa'i ma daga ya je kusa da mace haka she ka ga ya zama dai ba namiji ba saboda ya saba da wancan bangaren abin din ya riga ya ake faɗa ya riga ya shiga jikinsa sosai ya shiga jikinsa to professor ta bangaren mata kuma ba kazalika abu ɗaya ne ta bangaren matan da suke zaka ga dai musamman wani sa'i zaka ga kyawawan matan nan kan rasa aka ce to gashi mace kyakkyawa ba ruwanta da namiji ba ruwanta da komai to kaga wannan shi suka saba yawanci kana je ai to sai ka ganta ga ta nan dai ai ta mamaki kaza to kaga ita ma dai na hakan nan da kyar za ta tsaya ta yi hira da namiji ko kuma ma namiji ma da kyar zai fuskante ta domin abin din ina da abin da muke kira da faransa wani ilimi ne da ake kira metaphysics kana je ai mara metaphysics nan cewa abubuwa ne da suke nan a baɗini kasan mutum na da irin nashi haske annuransa annuru tana ji a hasken dan adam wanda kake nan hasken jikinka nan shi ma ina disha sai ka ga mutum ba shi da wannan tana ji to shi ka gaisa waɗanda za su zo su ce maka gashi na da duk abin da ya kamata to amma harkoki na ma ba su a tafiya wato irin wani abu sukan bata ma sukan bata annurin mutum shi na yi kira le cercle oramic ke ka ga duk inda ka shiga ga kanan dai mutum to amma duk abin da za ka yi ba kwarjini ko yawa babu kwarjini yawa ba kwarjini domin me don ka cire wannan energy din a jikinka don wanda yake nan a gaban kan nan shi ka gaina da kurji daga kazun nan zai ganka dai lubo-lubo yadda ake faɗa a gane a shi a so mashakkanka to madalla komin ilimi to professor me ya kamata a ce mutum ya yi domin gujewa irin waɗannan al'amura da suke faruwa zaka malam muhammadu abin da ya kamata don dewa kwanaki ba akwai matan da ta kira mu daga niger ta kama na wannan taimana wannan tambayoyi to bayan ta tambayoyi shi muka lura cewa yawanci ashe matsalan da suke da shi ne kaga kiran da matan nan ta yi kaga dewa mutane kaman 20 sun kira suka tambaya yaya za mu yi rabu da shi kaga ko waɗanda suke nan ba su da mata
mata wanda ba su da maza koyaushe a abubuwan da suke yi, to kuma ina rage kaifin kwarjini da kuma kaifin farin jini ma yadda ake faɗa ma. Shin bai taɓa kwakwalon bil'adama? Ina taɓa kwakwalon bil'adama, sai aka sa cewa ina narkar da kaifin kwakwalwan ɗan adam. Ina ka abin da ya kira complex inferiority, don duk inda ka shiga dai a tsorace kake, kana nan dai a razane, kana tuna cewa kan nan baka isa komai ba, she ka ga abin ya kaskantar da kai. Ba ka gane ba, to shi ne to ya za a yi a fita irin halayya hakan nan. To abin da za mu gama yan uwa da abokan arziki masu sauraron mu maza da mata, abin da za a yi a nemi kamar 'ya'yan itatuwa, abin da ake kira kamar mangoro ko kuma anana, abarba ko? Yawa abarba, a rika shan wannan, kana ji a rika cin su irin kayayyaki hakan nan. To dare kuma mutum zai kwanta ya sha ruwa da dama, musamman ruwan dumi. Kuma idan ma mutum ya ga mace ko mace ta ga namijin da ya ba ta sha'awa, to ta yi kokari kada ta saka wannan a rai, kana ji ai malam Muhammadu. To musamman muna gargaɗi malam Muhammadu abin da yake kawo wannan, ka san akwai waɗansu tashoshin telebijin da matayenmu suke gani kwarai da gaske, ko kamar su novelas tv, kana ji a don a wannan za ka ga yadda ake nuna soyayya a zahira haka. To mace kuma idan ta gani haka ta ga mai gidanta ba nuna mata irin wannan soyayya, daga ya yi tafiya kaga abin da ta kafte ta gani a wannan irin su serin nan, to ka gani sai ta soma tunanin waɗansu abubuwa, sai ka ga ta soma irin waɗannan, wato sai ga ta mai da hankali ta kan wani abubuwa. Yawa sai ka ga ta yi har dai ta yi inzali, ka gani ba kyau. Shi ka ga sa a waɗansu ƙasashen ma an hana irin waɗannan gidan tv ɗin, don sun shagaltar da 'yan adam musamman matayen aure da matasa. Kuma gaskiya mata sun auri wannan tashar talabijin. Yawa ka gane a to shi ne a sha wani suke dauka kenan ko? Ka gani don suna ganin soyayya a zahiran, to ka san kuma al'adun turawa da namun nan ba ɗaya ba ne malam Muhammadu. Haka. Su turawa suna da al'adunsu, su ko tsirawa ma za su yi yawon su a kasuwa ba abin da ya dame su. Haka ne. To amma idan ka ce nan za ka koya, kaga za ka yadda darajar iyaye, darajar kakane da kuma ma darajar al'ummanka ko kuma al'ummanki. To shi yasa gara a dawo hanya, kuma mata ma idan mutum ya zo ko neman aure kada a nemi bincika ko yawa ko ina da kuɗi ko kaga duk waɗannan ne malam Muhammadu Awa. Sai kai mata kuma ne hali, kuma ba shi mazan ɗin sun karanta a duniya. Maza sun yi karanci ka? Mata sun fi mu yawa. Ke maza sun yi karanci? Yawa, ka gani? Cimarala Profesa, akwai Abubakar Yankacin da ya ce salamu alaikum Muhammad Awal Garba, ina maka fatan alkhairi kuma ina gaida Profesa Ubaraza. Na'am. Marala sai kuma Sunusi Salihu Ibrahim ya ce masha Allah muna godiya a koda yaushe, wallahi muna tare mun gode. To Marala mun gode ko da irin wato bibiyar da kuke a Profesa. To yanzu me ya kamata a ce mutum ya runguma akan wannan al'amari da yake faruwa musamman a daidai wannan lokaci da manyan kasashen duniya na turai suke neman jawo hankalin matasanmu na nahiyar Afirka domin su rungumi irin wannan matsalolin ko kuma wannan al'adu nasu, domin mu ba mu gaba wato a Afirka ba mu gada ba, su ne suke shiga mai shi ɗaya bayan ɗaya. Yanzu a kake ganin me ya kamata a ce yanzu mun fuskanta a daidai wannan lokaci? Yanzu abin da ya kamata malam Muhammadu Awa shine muke gode ma daraktan wannan gida Abdullahi Sabo da kafa irin wannan gidan telebijin,
domin gara mu dawo al'adunmu ba kana ji ba malamin al'adunmu na gargajiyanmu na da ba ka ji ba malamin shi ne muka da kamar da kakanni iyaye suke rayuwa ba sa dogon buri a gaba ba ba sa waɗansu abubuwa a gaba ba to ka gani a wannan lokacin za a samu zaman lafiya amma idan mun ce za mu yi koyi da waɗansu al'adun wanda yake ba nan ba ka gani za mu wahala kaga su turan yanzu kaga a wajen su yanzu ba aure kaga shi a dai mutu ya ce to suna nan an concubinage nan cewa kamar zo mu zauna kamar na shekara ɗaya biyu uku zaman daburo ko zaman daburo to ka gani to ka ga wannan daban ne da namu al'ada haka ne gaskiya ne wakar da mu koyi irin waɗannan al'adu profesa mu ɗauki misali ga yaran matasa wanda suke ruwa a can kasashen turai kuma yawanci kasan yara suka tafi ba su da waɗansu sana'a hannun su kuma aiki suka je tana domin neman yadda su rayu to ya kake gani idan har sun fada irin wannan rikitar da ke jan hankalin su watakila wajen ganin cewa ba a ba su makudan kudade domin su yi amfani da su kuma za a ga cewa daga karshe ma ko da sun zo wajen mutuwa za a ga sun lalace ko ciwo a kama su profesa ya ba a gaskiya malam Muhammadu ka taɓo wani fanni mai nauyi don yawancin yaranmu musamman yaranmu da suke kasan turai ka san ka shiga turai nan idan baka da imani mai kaifi daga nan kai isa can za ka haɗu da ƙabilu daban-daban kana je a haka ne a can je putu shakan pusuwa Allah na kowa ne to amma kowa da hanyarsa ba kana je ba yawa to ka gani a can ɗin saboda fatara ana ce turai da kuɗi to akwai fatara malam Muhammadu wani sheka wani aikin da ma bai cancanta kai ba muna da mutanenmu a can aikinsu waɗansu dai aikinsu dai wanke tsofaffin gawan turawan nan ne dare da rana wana je aiki to ka gani to amma ba zai ce maka ga aikin da yake ba to akwai samarinmu da take yake cutar ne yakan cutar nan kaga dai gawa dai ka baka san abin da ya kai shi lahira ba malam Muhammadu to waɗansu kuma a cikin mazajin tsofaffin matan turawan nan biyan su suke malam Muhammadu suna musu daura ne ko ba daura ba suna biyan su zo su gansar da su domin su turan din ba su da irin namu karfin da muke da shi ba kana ji ba to idan tsohuwa ta samu baki hakan nan shi ka ga yasa yawancin da suke tafiya can idan ka ji mutum ya aure idan ya kama kan shi ka ga au ta haife shi au ta fi shi a kana ji ba tana ta tsotse shi kafin dai ɗan lokaci da ya ka ga har ta tsotse shi ne sai ka ji dai ta sake shi an mar da shi kuma ƙasa da so wahala kuma a can turan nan mata na da yanci fiye da maza ba kana je ba malam mace ta kai ka ƙara idan kuna ɗaki ɗaya za a fitar da kai ɗakin a bar mata komai da komai to ka gani to shi su matan sun san da haka su matan turawan to shi muke gargaɗi da yan uwanmu musamman waɗanda suke nan a nan waɗanda dai hankalinsu su je turai a'a gara a nemi rayuwa a nan ne rayuwan yake idan kun bibiya za ku ga turawan ma masu hankali sosai suna tasowa daga turai ko ba ka mara kaga su zo nan su je ma cikin jeji can kaga sun yi proje sun yi gine-gine suna harkokin su malam waɗansu ma noma suke to amma mu sai mu bar wannan mu ce za mu je can annan su ma turan suke zuwa neman rayuwa to shine gara mu ba gida mu yi abin da ya kamata
insha Allah. to marala professor akwai da suka tona da sakonni yanzu haka nan akwai aliyu yusuf ya ce da zakumullah sai kuma ganamu ismaila an da yake cewa assalamu alaikum profesa da babban yaya muhammad awal profesa yau na dawo da maganan jaririn hausa bakwai wallahi jiya da kyar ya yi bacci sai kuka kawai yake yi muna zaton ma ciwon ciki ne da kuma maganan idanu na har yanzu dai ba na gani da kyau da idon gefen dama kuma ina amfani da ruwan da na kiɗa na namijin goro. Wa'an dan uwa za ka kira mu dai bayan shiri insha Allah a nan za mu magana akwai tambayoyin da ya kamata mu maka kuma na maganan jaririn hausa bakwai nan za mu yi magana dai za ka ga mana frequency yadda yake faruwa insha Allah. Jamarala masu kallon sabon yanzu lokaci yi da za ku dora muwar a kan whatsapp domin ku yi tambaya ga profesa na irin abubuwan da suke addaban ku musamman ta bangaren rashin lafiya kuma zai ba da bayani musamman a kan maganin barayin fata na nahiyar mu na afirka wace kan layi. Salamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Hausa bakwai kuna lafiya? Lafiya bala. Ya fulani kun duka lafiya? Duk na da Daga lafiya. Maiduguri ne. To ma da la A kan halsa wanda an ci abinci da yawa yana kone masa zuciya. Ya kwaje kuma ya kwaje jikin ta tara ciwo sosai. to Shi ne muka tambaya. Kwana biyu kana lafiya ko? Alhamdulillah. Sannu. Ana Alhamdulillah. wasa ba ku gudewa. Waka. Ba hamsa. Wa amsa insha Allah. Babu. Amin. Babu Allah. to marala to profesa ya wace hausa. Insha Allah magana ulsa ka nemi abin nan man tafarnuwa a haɗa shi da zuma ka riƙa sha cokali biyu da safiya cokali biyu da rana cokala biyu da yamma cokala biyu da daddare bai haka kuma ka riƙa shan ruwa amma na suyan zuciyan nan a jika kanwa kaɗan a kofin ruwa ka sha shi yayin da kake jin zuciyanka na suwa ko kuma yana zafin nan ka sha ɗan ruwan kanwa kaɗan insha Allahu za ka samu sawaba da izinin to marala sai kuma aliyu yusuf ya ce ina gaishe da profesa da allah tambaya ta shi ne menene maganin tsinkewar mani. maganin tsinken mani ne ta babu wannan fa'idan a nan a nemi da farin albasa da kuma farin zuma da kamun fari da farin goro a haɗa a niƙe su waje ɗaya a haɗa da shi farin zuman nan a kodayaushe dai mutum rika ɗauka da bila adadin ina shan ruwan ɗumi akwai insha Allahu ƙwayoyin maniyinsa za su ƙaru a riƙe haka. to marala na gaba ki kan layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai girma Profesor, barka da warhaka, barka da warhaka. Ma bala. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka ilimin Hausa gwamnati. A gaishe da mai suna Abdullahi Salu da su Zakari Salu da kuma malamin Murata Abdullahi. To, mai girma Profesor, ina da wasu 'yan tambaya ne da Allah akwai abin da yake damuna ne. Mai girma Profesor, gefen ciki na yana ɗan damuna haka sosai yana kuma wani zafi haka sai kuma ciki na yana ɗaukar zafi kuma ga ciwon baya sai hawa zan iya sawa kamar na awa
biyar haka ma zai sai zan iya sayarwa amma kuma in na zauna ga bayana ne yana da sai kuma kankanin kunne kwanaki kuma da Allah dukunan profes to karshe ka bashi kayan magana kan maganin ciwon koda to wannan maganin ciwon koda ka ce za a samu jar albasa da kuma farar zuma sai na ce ya za a haɗa wannan maganin assalamu alaikum wannan shine tambaya na ina godiya Allah ya kara da kwakwa na bulla wa gari lafiya amin na'am gaskiya na ciwon odan nan a samu jan albasa a yanka shi sosai ko kuma a niƙa shi sosai a tace ruwan a haɗa shi shi ma da farin zuma to ana shan nan wallahi da izinin Allah wallahi idan ciwon oda ne za ku rabu da shi to kuma maganan shi abin nan kunninka a nemi man abin nan man zaitun ka ɗan saka a auduga kaɗan ka saka a ciki ka ɗan bari ya ɗan yi lokaci ya ɗan jima kaɗan musamman dai da daddare insha Allah ka riƙe hakan nan za ka rabu da wannan ƙaiƙayin kunne samarallah akwai aliyu ibrahim kaura ya ce Allah ya saka muku da alkhairi wallahi muna karuwa sosai a hausa bakwai kuna kokari sosai samarallah mun gode ko na gaba wake kallon Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu hausa bakwai tauraro al'umma ko kuma muke tauraro duniya na farko sunana Mahamudu Ayuba da ke nan ƙasar kwandiwar ɗaniya kenan Muhammad Awal fatan alkhairi zuwa gare ka Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana tare da alkhairi a ciki da kai da dukkan abokan aikin ka da hausa bakwai Allah ya saka da alkhairi don dalilin farfesa barka da yau muna maka fatan alkhairi na fatan Allah ya kara lafiya da nisan kwana tare da alkhairi mai yawa ciki irin kokarin da kake ba mutane to Allah ya biya ka Allah ya biya dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki ne da wajen haskaka wannan imaji na hausa bakwai sai dai ina da korafi gare ka dangalin farfesa Muhammadu Awal ka kara gaya mushi lambar da muke ɗauka tashi in an shekare mushi dokal gaskiya ba ya ɗauka ko kuma ka kira ma bai ɗauka to ban san ko lamba za a samu shi ba wanda yake ba su wannan ba a samu shi da ita wannan haka ne to mara ba professor ka ji korafi ko insha Allah kai dai lambar da kuke ganin nan dai a kira akai ku bar vocal ku insha Allah amma kira kan da ke za a ɗauki kira amma kuka bar vocal ku za ku ji bayani to abin da ya san sa'i ba kwa jin nan wallahi ba mun gama shiri hakan nan wallahi mutane sun fi sukan kai 800 wani ma sukan kai 1000 bayan shirin nan kira waɗin vocal ba dama kun ga dai mutum shi kaɗai to mataimaka na ma kuma ma da kirni to kun ga kuma ba kowa ba ne zan ba su abin nan su rika jin asirin mutane dole shin zauna in ji to ɗan da suke da ɗan ya za mu faɗa ma rabo to muna hira da su muna hadda ba ku ba an ansa ba ku kuma nana ta da ku a ci gaba da yi ko a ci gaba insha Allah wata wani kun ga kamar shirin da muka yi nan muke nan wallahi daga mun idan nan to ba ka samun bacci ba na samun bacci za ku ga telefon ya cika wajen ma wani sa'i vocal da kira 1000 ma za a kai kun gani karfin amma idan dai matsalan kuna da karfi ku kira dai to har ya kasance dai ku yi ta magana dai ku yi ta yi dai har dai yanda insha Allah har da dace ko insha Allah to mara za ku hakuri za a yi insha Allah jama'an ne sun yawa sai a yi mana aikin gafara ko saboda aikin na da yawa kuma wani lokaci gaskiya akwai gajiya saboda haka yi wata raka insha Allah za a ɗauki muryar babu a ci gaba za a yi magana da mu insha Allah don kada mutum ya bar vocal ya jira ko za a buɗe idan kun ga
kun yi magana ba amsa ba ku kuma nana ta ba har yanzu ya kasance kafin dai sati mai zuwa dai an karanta an ba ku ƙarin bayani. To madalla sai kuma na gaba wace kan layi. Assalamu alaikum. Bakwai ina wani ku fatan dai kuna cikin kwashi lafiya. Ina so Profesa ya bani magani ne. Matata ne tun lokacin da ta haihu, lokacin haihuwa dai an yi mata aiki. To hal yanzu ya kai ma shekara, amma hal yanzu wurin nan wurin bai rufe ba. Ina assalamu alaikum. To Profesa ka ji amsa ka ji ko? Na je Malam Muhammadu. Idan an yi mata aiki, to a wani waje, a wani bangare na jikinta aka yi mata aiki. Ai daga jika maka san a bangaren al'auranta ne. To na'am, to abin da ya kamata a yi, akwai abin da muke kira alam. Za samu alam nan a niƙa shi, a tafasa da ruwa, a tafasa shi sosai ta rika tsarki da shi, a ƙara ɗan gishiri kaɗan. Da farko zai mata zafi, to amma bayan hakan nan dai wajen ɗin za ta samu waraka. To kuma za a haƙura, kada kuma a sadu da ita a wannan lokacin, a bari dai har dai ta samu wajen ya bushe, ta samu dan sauki. Wato ai kaman kwana nawa ko sati nawa? Ya bari kaman ma wata ɗaya Malam Muhammadu Awa. Na'am. To madalla akwai Nana Shamsiya wanda ce assalamu alaikum Hausa bakwai, Allah ya taimake ku, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Wallahi ina fama da ciwon mara duk lokacin da al'ada sosai nake ciwon mara ko bacci ma bana iya yi. Dan Allah a taimaka mini da magani. Na gode, Allah ya sa a tashi lafiya. Yawa idan yar uwanmu mai ciwon mara, za ki nemi musamman kamar sewan gwanda na gida. Shi musamman a tafasa shi da jan kanwa kina sha, zai ka miki waraka a mara. Za ki samu lafiyanki, ki rika shan shi kamar ruwa a ko da yaushe. Za ki fitsarar da waɗansu daudodi, su majinan mara ne ko da menene, insha Allah. To madalla na gaba wace kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina da barka da zuwa. Madalla. Ina gaida yan Hausa bakwai ta wani al'umma fatan kai. Duk da mata ta ce ke fama da ciwon mara, kuma tana jama da abu ta yayawa a cikin marata kamar ƙwallo da haka. Allah yana so a taimaka mata, me ya kamata yi? Na gode. Jama'a Profesa. Jihar Kebbi a tarayyar Najeriya, suna da Abu Zaidu. Na'am. Duk dai abu ɗaya za a yi, da samu sewan gwanda na gida, a tafasa shi. Bayan an tafasa, a nemi jar kanwa a saka a ciki, ta rika shan shi a koda yaushe. Duk mata masu waɗannan matsala na mara su rika wannan, insha Allahu za su samu waraka. A rika dai a ɗauki dai kamar tsawon lokaci, sati 3 zuwa wata, to za a rabu da waɗannan matsaloli. Haka ne ma. Tumadalla da fatan cewar wato wannan guda biyu ta mai su ɗaya ne ko? Da fatan kun ji amsar ku. Na gaba wace kan layi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannun ku Hausa bakwai, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi.
wancan makon na yi tambaya wa Profesa game da mata masu teɓa, to ya gaya min illan abin kuma bai bani yadda zan yi, bai gaya min yadda zan yi in rage ba. Misali ya ce min ga abin da zan sha ko ga yadda zan yi in rage ta, musamman ga mata masu 1 zuwa 5 haka. Ina neman ƙarin bayanin yadda zan yi, ko da dai bata tafi duka ba ta ɗan ragu. Sannan ina tambaya ta biyu game da ciwon ido da ƙaiƙayin kunne da maƙogwaro da hanci haka, musamman lokacin sanyi ko damina. Ido ta ƙaiƙayi, kunne ma haka, maƙogwaro haka da hanci. Ina neman ƙarin bayani, ku tashi lafiya. Sako daga Adamawa. Daga Adamawa. Daga Adamawan Najeriya kenan ko kuma Adamawan Kamaru. Na'am. To Hajiya daga Adamawa, na teɓa abin da za a yi, ki nemi abin da muke kira a nan mur. Ina nan baki haka da ɗaci, mun yi ta maganan mur a nan. To sai ki nemi mur da kuma lemun tsami kaman 10 hakan nan ko 15, an yanka su guntu a nemi letan ruwa ko 3 ko 4 a tafasa, ki rika sha ko doshe rabin kofi safiya da yamma bayan an ci abinci sosai. Don sha Allah zai narkar da da kitsen da yake nan da ya daskaru a jini, zai kuma narkar da zai fitar miki da waɗansu ruwan da yake ciki. Insha Allah ana shan wannan, kuma kina motsa jiki yadda muke kira sport, kina ɗan tafiyan ƙafa, kina ɗan motsa jiki, to insha Allah teɓa za a rabu da shi. Kuma a rika shan ruwa kamar da asuba, bayan kin sallah asuba ki sha ruwa kamar lita 1, hakan nan zai fitar da kitsen nan, don kitse ne ba wai wani abu bane insha Allah. To kuma ciwon idanu ta ce kaikayin ido da kuma kaikayin idanun nan mun ba da fa'ida. A nemi namijin goro kamar 3 an yanka shi guntu a saka a ruwan dumi, a tafasa ruwa kamar rabin kofi, shi a saka ciki ya tsumu kwana 2 ko 3, sai ki tace ki saka a wani dan kwalba. A kodaushe dai ana diga idanuwan din, da ikon Allah dai idan bai kai wani matsayi mai nauyi ba za ki samu waraka. Idan ya kai wani matsayi ne, kira mu dai inbox ki ba da maganar ki ta WhatsApp, to za mu gani ko ba amsa ba dai ki ci gaba dai da ki yi naciya yadda ake ta nace ko? Yawa insha Allah. Nace dan man kuturu kenan. Yawa shine. To ba laifi. Na gaba wake kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Professor Uba Razak, ne maka barkamu da warhaka, da kai da dan uwa Muhammadu Awal Garba, ne muku barkamu da warhaka. Na'am. Da farko na ji daɗin wannan maudu'u da aka ɗauko, wato yau Professor bayanin da kai game da wannan da mutane ke yi wurin masturbation, suna shafan mai gabansu, suna shafan jiki don su samu jin daɗi. To akwai wanda ya kira na a waya a nan Ghana, ya ce Mansur, na ji Professor ya ambace sunanka, ya gaida kai so nawa. To amma ka yi musu magana su dinga kawo muna irin fimin novelin nan. Sai na ce to ba laifi, zan isar da sakon shi. To gaskiya ban dai isar da sakon ba. To amma yau na fahimci dalilin da yasa shi yake son wa'annan fimu. Mutum kamar 2 dai suka min magana. Gudan shi mai aikin antennal ne, izan talabishin na ya samu matsala shi ke zuwa ya duba mini. Sai shi ma ya taɓa ɗauko mini wannan magana, wai muku magana ku dinga kawo fimin novel haka. To wato ni na fahimci su ma suna da wani abu da suke so a ciki kenan, yana ɗaya daga cikin abin da ka faɗi yau. To lalle irin wannan abin nan ba shi da kyau. Na biyu kuma ni da yake ni ma'aikacin kiwon lafiya ne na laboratory, watan aikin laboratory nake yi, muna auna jini, muna duba lafiyan curuta da ke cikin jikin mutum.
wasu kuma mata idan suka zo wurinmu muna tattaunawa da su saboda mu ga illan menene cutar da ke damunsu. To wasunsu suna muna bayani cewa mazansu ba su da kokari ta wurin lallashinsu ta yadda su ma da su samu jin daɗin mazansu a wurin makwanciyarsu. Wasu wata daga ciki akwai wanda ta gaya mini gaskiya, ta ce idan ta fi son namiji ko mijinta in zai amfani da ita ta fi son yana shafin duwawunta, ya shafi duwawunta haka yana shafa to daga cikin shafan nan sai ita ma sha'awan ya hauro mata. To yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata kuma wasu matan su dinga faɗi da mazansu abin da suke bukata mazan su yi musu kamin a sadu da su. Wata ta fi son ana shafan kanta, wata kuma kunnuwa kana jan kunninta, wata ma ta fi son ta ga mijinta ma ya yi kwalkwali ya aska gashi suka kan baki daya. Idan ta shafa kanshi ta sa hannu ta shafa tsankon shi nan sai ta ji daɗi, ta samu jin daɗi har ya kai da ita ma da ita da shi samu biyan bukata. Akan haka wannan maudu'i da kuka ɗauko mana yau, to ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, ubangiji Allah ya tarshe mu. Ni ne Mansur daga Ghana, Accra, zangon Hausawa, zangon Malam Bako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai madalla Malam Mansur, mun gode maka kwarai da gaske domin shine maudu'in da muka ɗauka yau nan. Ka san wannan masturbation nan yakan ka hatsari dewa a cikin al'umman mutu, amma alhamdulillah shi magana novelas nan ka san a waɗansu ƙasashen ma akwai gwamnati da suka ɗauki doka har ma aka cire waɗannan tashoshin ɗin a ƙasan ɗin. To ka gani domin yakan shagaltar da mataye da kuma yaran mata. Shi ka gaisa yanzu shi ka ga ɗama kana mishi holo shi ce zai kokoyi irin waɗannan turawan da suke yin isgili a gaban iyayensu. To gaskiya Malam Mansur mun gode maka kwarai da gaske. Kuma Malam Mansur alhamdulillahi baƙinmu da suka zo daga Ghana sun koma yau nan sun isa Accra ɗazun nan. To amma za ka samu saƙonka daga gare su insha Allah, nake ga daga can an jima ko kuma gobe za ka ga saƙonka a gare su Alhaji Mansur. Mun gode maka kwarai da gaske. To madalla sai kuma sakon da ke zama ta bangaren mu na Facebook anda Aliyu A Kasim ya ce assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Professor ya faɗi da bino da zuma, ya ce idan an hada sun yi sati yana ƙara jin daɗi lokacin saduwa. To ni na hada amma fa idan na shafa shi sai kuma gabana ya kwanta, ko akwai wani ƙarin bayani? Akwai ƙarin bayani sosai. To wannan ana shafan nan dai lokacin da kake da lafiyan gaba, amma lokacin da baka da ƙarfin gaba da kuma gaba ma ba miƙuwa, kaga ko ka shafa ma banza ne. To ana shafan nan wannan kafin alkalami ake kira, kana ji ai domin ya miƙun nan ka shafa mace za ta ji daɗi, za ku ji daɗi ku biyu. Ya miƙe gashi nan, to amma idan kuna jima'i mace ma ba ta jin daɗi, ba ta gamsuwa. Ka gane ai. To amma idan kai wannan za ta gamsu, za ka gamsu, za ta ji zaƙinka, kai ma za ka ji zaƙinta insha Allah. To amma yayin da gabanka na da lahani ko kuma kana da pansexual, to ba tashi ba miƙa, ko ka shafa ma ba amfani da zai. Yanzu kai dai za a baka fa'idan da za ka yi domin samun ƙarfin gaba tukuna. Bayan ka samu ƙarfin gaban ne za ka yi wannan. To ga abin da za ka yi na samun ƙarfin gaba, to ka nemi namijin goro. Ka nemi namijin goro kaman guda 5 ko 10, a niƙa shi sosai da kanumfari. Bayan ka samu kanumfari ka nemi farin albasa, shi ma a niƙa shi kaman 10 haka, a tace ruwan a haɗa shi da farin zuma, ka riƙa ɗauka ko da yaushe.
cokala 2 da safiya da rana da yamma da daddare kana shan ruwan dumi zai je tace maka jini zai kuma wanke maka jijiyoyi to za ka samu kuzarinka na namiji ƙarfinka na namiji. To idan abin ya jima ka ci gaba haka ma kaman wata 1-2 don sha'anin lafiya ba gaggawa malam Muhammadu, kada ka yi kwana 1-2 gaba bai miƙe ba ka ce a'a. To wani cutar ɗin akwai waɗanda suke tafiye da shi kamar shekara da shekaru, ko ba haka ba malam Muhammadu? haka ne gaskiya To ne. a kwana 1-2 ko sati ba zai yi ba, ka kwana ci ɗaya gaba ko dai insha Allah har da je kuma ya raya wannan jijiyoyin da suka daskarin nan. To sai ka ga ka zama kuma namiji. To a lokacin nan ne za ka haɗa wannan fa'ida zuma da na dabino. To har dai kai jima'i da uwar gida za ta ji daɗi kuma wannan kafin gida ne. To wannan fa'idan mun ce dai mun bayar ga ma'aurata, ko ba aka ba malam Muhammadu? gaskiya ne ka wato idan ba mai aure ba ya je a A'a da shi kada a je a yi ba wannan wannan kuma ba ruwan biki da gada ko. ba ruwan mu a wannan lokaci ma. to madalla akwai Ibrahim Ahmad da Darerawa ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka profesa da fatan za ka tashi lafiya. Na'am. Sai kuma Laminu Alhassan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gaba. Assalamu alaikum Hausa bakwai, da fatan an wuri lafiya, ya fama. Muna gaida babban bakonmu Profesa mai magana Bashir daga jamhuriyar Najeriya a jihar Bauchi. Na'am. Da ala Profesa, ina da tambaya a wannan maudu'i da kuke magana, to me yake jawo mutum kaga yayi saurin yin inzali baya wuce minti ɗaya sai kaga sai ya saurin yin inzali? To Allah menene shi kuma maganin shi da za a yi Na'am. ya kawar da wannan abun? Mm. A tashi lafiya. Na'am. Gaskiya abin da yake kawo saurin yin inzali akwai matsaloli daban-daban. Yawanci ga mazaje hanzari ne malam Muhammadu Awal yadda kake jin nan. Haka. Daga ka ga mace dai ka yi hanzari nan da nan baka shafe ta kamar yadda dan uwanmu Mansur daga Ghana ya faɗa ba. Matan nan su ma suna so kamar inji ne ai. Idan baka ta da injin da ya kamata ba kaga dai ba za ta yi dumi ba. Don ana so ka fara dumama mace, ka zo ku yi hira tukuna, ka shafe ta da ya kamata, ita ma ta ji daɗi ta jiku sosai, har dai ma ko ma baka sadu da ita ba, tana nan dai akan cikin sha'awa, cikin wani ni'ima. Okay. To kaga a lokacin nan kaga idan kun zo kuka sadu dai kawai za ka ga dai au ita ta inzali ta riga kama, to a lokacin nan kuma karfinka na nan. To amma idan ka zo dai ka yi kai hanzari kamar yadda Hausa suke faɗa, an ɓata fiɗa da ya ake faɗa mara Muhammadu, kamar da Hausa suke faɗa cewa an ɓata fiɗa da wuka. To ka san dai fiɗa ko za a fiɗa abu dai da hankali ake da kuma hikima. A cire fatan ma? Yawa a cire fata, to shi ne. Wato ya yi tafi hankali. A tafi da hankali. To wani kuma ba ma wannan ba za ka iya waɗannan duka to, amma kana da sushar cewa ƙwaƙwalwanka na ɗauke da abubuwa da dama, kana tuna me yara za su ci, yaya aikinka yake, hankali baya kwance ba nitsuwa, kaga wannan ma zai ka saurin inzali. Na uku, to akwai rashin lafiya, to shine wannan a yi fa'idan da muka bar nan dai na shi namijin goro nan da kuma farin zuma da kuma albasa, to da kanumfari a rika sha ko da yaushe insha Allah. To madalla
akwai tambayoyi da aka aiko mana. Aliyu a kasim ya ce assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Profesa ya faɗi ka ba shi amsa ko ka ba shi amsa na wannan. Sai Mubarak Abdulsalam ya ce assalamu alaikum Hausa bakwai, dan Allah menene maganin yawan mura, sannan yawancin menene za a ba mu kamar shawara daga zakari mai yawan mura. Yawan mura abin da za a yi man zakari za a nemi za ka ba wa mai yawan mura, wato wani shawara za ka ba mai yawan mura? a nemi kaman abin da muke kira citta. Kasan citta mai yatsan nan a neme shi da lemun tsami to a da kuma zuma a haɗa, mutum na ɗauka ko da yaushe dai zai rabu da mura. To madalla. Akwai Abubakar Safiyanu shi kuma ce assalamu alaikum malam Awal, ina yau profesa barka da fama. Sunana Safiyanu Abubakar daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Ya ce tambaya ta shine ina yi wa mai ɗaki na ƙari ta, wato an ƙara ta, shine an yi wa mai ɗaki na ƙari, wato tambayarsa shine ƙarin kuma yanzu haka ɗinki da aka mata ya warke a sati 7 kenan. To amma kuma wajenta na matantakanta wato yana yi mata zafi a duk lokacin kenan da za su sadu kenan ko menene za a ba shi kaman wannan dai a nemi alam nan tana kama ruwa da shi, tana tsarki, kuma dai a ɗan haƙura kaɗan ta wajen saduwa shi ta samu waraka sosai. Kana ji ba ma da alam na cikin da tsarki ko na da alam na cikin da tsarki ruwan alam. To madalla, na gaba wace kan layi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Muhammad Awal, barka da dare, da fatan kuna cikin koshin lafiya. Da profeso ina muku barka da yau, da kuma dukkan daukacin ilahir ma'aikatan wannan tasha ta Hausa bakwai ƙarƙashin jagorancin babban darakta Malam Abdullahi Sadu, duka ina muku fata alheri. Muna magana da Ma'azzam Muhammad Fontura a tarayyar Najeriya. Malam Muhammad Awal, ba shakka wani maudu'i da kuke tattaunawa maudu'i ne mai kyau, sai dai ina gafa ko an sowa za a yi ɗan faɗaɗa shi zuwa wasu ɗan gware daban. Kasancewar Malam Muhammad Awal kan yanzu kamar da ake maganar mutane suna amfani da ainihin hannayensu wajen tara makan sha'awa. Malam Muhammad wannan zamanin mana kusan an samu ci gaba ba. Za ga an yi abubuwa na electric na ainihin kayan zamani, musamman za ga mata suna amfani da electric na ainihin shi zakari ko gaban maza na wuta wanda ake caza shi, ko kuma wasu na'urori daban-daban wanda su za su yi amfani da su don su tada masu sha'awa, ko kuma ka ga ainihin an mutum na namiji amma na na'ura. Haka ne. Sannan za ga wani lokaci su kansu maza suna amfani da kaga ainihin kiran mace, kamar mace komai da ka sani na jikin na mace akwai shi a jikin, amma ainihin na'ura ce ta zamani na mutum ne aka yi, wanda kuma dukkaninta tana amfani da ainihin wuta ne. To profeso, su kansu wani abubuwa yanzu shin amfani da su misali kamar da aka kara gaba aka wuce magana hannu ana amfani da su ma suna da cutarwa ce ainihin a lafiyar jiki, kasancewar kullum kana tare da karafa a jikinka da sauransu, musamman su mazan. Ina fatan za a bayani, domin in akwai mazan da suke wannan kuma suna kallon tasha a halin yanzu, kaga za su samu ilimin cewa akwai matsala su bari. Haka in akwai matan da suke kallon tasha a yanzu masu amfani da wannan kaya na zamani, suna gamsar da kansu in har akwai cutarwa, haka za su ji domin su kiyaye kansu domin lafiyarsu. Haka Malam Muhammad Awal nan fa dole a ɗan ƙara faɗa shi, tun ana magana ne kan yadda mutum ainihin zai gansar da kan shi ba tare da ainihin hanya ta aure ba. Misali shi misali irin su ma mazanin da zaka suna bin maza yan uwansu bangaren homosexualism, abin da ake cewa da turanci, shi ma wannan abin da suke yi domin su samu gamsuwa da samun ainihin full na satisfy na rayuwar mutum, shi ma akwai wata babbar cutarwa da yake ita a lafiyar jiki.
ina fatan professor zai dan buɗe abun domin in akwai masu yin wannan abu da suke kallon tashi a halin yanzu za su kiyaye. Haka idan ka zo babin su kansu mata abin da ake ce ma homosexualism haka wanda za ga abin da ake ce maɗugo, wanda za ga mata suna amfani da 'yan uwansu domin su samu ainihin gamsuwa. Shin shi ma wannan Muhammad Awal wannan al'amarin shi ma yana da tambayin professor akwai ta babbar cutarwa da take a lahiyar ita kanta macen misali, domin in akwai masu yi a halin yanzu su ji su bari, domin wannan al'amuran malam Muhammad Awal kusan ainihin hanyoyin da ake bi domin a samu gamsuwa na zuciya ko na jiki kusan akwai su da yawa fiye ma da rayuwa aure ta miji da mace ko mace da namiji. Ina fatan professor wannan abubuwan nawa kusan kwara lafiyar jikinka, to kaga yin shi bai da amfani domin in ka yi jin daɗin daga can lokaci ne, amma wahala kuma za ta taho for life wanda ke ce ma ta dindindin kila mutuwa ka raba. Ina fatan professor zai mun bayani a tsanake da wannan abubuwan gaba ɗayan su, musamman da mutane suke yawan amfani mazansu da matansu da ainihin abubuwan da ke sa masu da sha'awa na kamar ƙarfin fito da kayan zamani wanda kullum suna manna a jikin mutum. Dan akwai ainihin za a gani na ma taba ganta a bidiyo cewa ga mace ta kai mace ta wani sai na mace akwai shi, amma wallahi malam Muhammad Awal da na'ura ce da na'ura aka haɗa ta. To ina fatan za ku tashi lafiya. Kuna magana da Mu'azzam Muhammad Funtuwa a Kano State tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum. Madalla Mu'azzam Muhammad Funtuwa dan gwagwarmaya ko? Na'am. Gode daga can wala bayan da kai mana gaskiya ne, kuma mun dan tabo dan wannan bangaren sai dai professor ya kamata ka sake fa baya dawa. Kamar yadda na ce maka waɗanda suke wato namiji da namiji mace da mace. Gaskiya ya kamata a yi magana. Shi dan uwa Mu'azzam Muhammad daga can kasar Najeriya a Funtuwa ya taɓo ma inda ya kamata, don da Faransa muna kiran cutan da yake faruwa da irin waɗannan abubuwan hypophysie cerebral. Don yadda ya faɗan nan akwai na'ura da ake kira sex toys da su turan suke a sa ɗan batiri a ciki, ina nan kaman azzakarin ɗan adam, sai ka ga mace ta saka kawai ta kunna wannan ɗan na'uran ya yi mata aiki yadda ya kamata malam Muhammadu Awal. To kaga yadda yake na hakan nan ina da abin da ake kira desensibilisation de col de l'utérus, cewa idan tana hakan nan shi ya ake kira col de l'utérus da akwai shi inda ake ce wanzame suke ma mata ka can nan, ban san sunan da Hausa ba malamin yawa da sai wanzami ai to ka gane ai, to ina kashe wannan desensibilisation, shi saka wannan wajen din kaman an yi masa anesthesia, cewa kaman wannan abin sai ya dishe ko yawa ba dishe ba shi zamana dai kuma kaman ba a bangaren kaman ba jikin ta yake ba yawa yayin da ma za ta sadu da dan adam na zahiri to ba za ta ji komai ba she da irin wannan na'uran, don na'uran din ya riga ya kashe wannan sensibility din. To ka gane ai, kuma da akwai hypophysie cerebral, cewa jijiyoyin kwakwalwa da suke kai jini da kuma waɗansu sha'awa a kwakwalwan nan za su zo su ya ake faɗa su rame hypophysie kamar su kaskance kuma su zama ba su da tasiri, ba su da tasiri yawa ma Muhammadu Awal. To shine kaga muke gargadi irin waɗannan abubuwan ba su da kyau. Wato yakan kawo musu matsala ne a mahaifansu ko kuma a al'auran shine ai ina ka matsala kamar su cancer da col de l'utérus nan, kaga dai duk abin da battery kenan, wato kamar ciwon kansa ko ina ka yawa ina ka cancer da col de l'utérus, kaga wata matan ma cancer din yawa shan cire waɗannan abin ko ba za ta haihu ba, za a cire da mahaifan gabaki ɗaya. Namiji kuma yayin da ya shagala da wannan, to duk yayin da ya haɗu da mace to gabansa ba zai miƙu ba, domin ba shi da wannan shi annurin nan, kasan
Allah ya halicci mace da namiji, irin ɗumin da yake jikin mace malam Muhammadu Awal daban ne da na jikin namiji. To ɗumin jikin mace kaga ina jan namiji, ina jan ɗumin namiji. Ita mace ita ma tana son ɗumin namiji, ka gane ai haka Allah ya. To amma idan da namiji da namiji yawa idan kun fita wannan natun din shi ka gaisa ake runguma ai, kamar yanzu abu ya dame ka kai rungume uwar gida dai za ka ji dai wani sawaba ko wani sawaba ne, ka gane ai. To Allah ya wannan irin dumin din, amma idan ka rungumi kato kuma to a wannan wani abu ne daban. To amma professor mu dauki kamar yadda shi ma'azar ya mana ya tambaya, ka san an da ake wato kamar mani yakan lalata wato tuburar namiji ne kato lokacin da ake zuwa masa wannan bangaren. Yawa wannan magana shi muke kira, shi kaga muke yaƙi da shi a nan. Kaga ma muke gode ma shugaban ƙasa mu Fulbiyan nan da ake yaƙi da waɗanda suke so su kama na irin al'adun ɗin a ƙasar nan na sha'anin luɗu nan, domin yayin da mutum ya kwana da mutum ta tuburansa wato ya suka yi mu'amala ko yawa da akwai abin da muke kira da faransa fissuration de fibre anal. Kana je a cewa ka san a tsuliyan dan adam akwai jijiyoyi da Allah ya da suke nan su ma suna motsi lokacin da za ka je bayan gida ka gashe su saku. To amma lokacin da mutum ana mishi wannan lodun nan ana tsokale tsuliyansa a koda yaushe, kana je a zakarin dan adam she je ya kece waɗannan shi wannan fibra anal she ka ga yanzu tsuliyan namiji na nan a buɗe, yawanci sai sun saka kush, ka gane sai sun saka nafki ko yawa ka gane ai. Ka ga wannan hatsari ne, wato yakan zubar da jini da wani yakan zubar da jini kuma ma malam Muhammadu ka san akwai abin da muke faɗa da faransa energy telluric, kamar da kake zaunin nan ba kana je ba, akwai kaifin dan adam yadda Allah ya yi yawancin kaifin nan idan wani karfi zai fitar daga jikinka ta tsuliya ne, kana ji ai kamar su tusa su bolin nan to shi ka gaisa a da idan babba ya tashi waje kaga ba za a iya zuwa a zauna dafa an ba saboda akwai zafi ko ba ma zafi ba, akwai energy a wajen energy ka san kowa da akwai irin ruhinsa ba wai zafi ba ne. akwai wani mahibba na musamman yawa shi ake kira da faransa energy telluric don kai sai ka zauna nan sai ka dauki kuma wani cuta ma ko kuma ma ka haukace shi ka gama ko shugaban kasa ya zo nan kaga kujeransa daban ne ai ko wani sarki kaga ko sarki ba nan kaga ba mai zama a kujeransa, ba wai wani abu bane da a kowanne energy. To kaga lokacin da aka tsokale tsuliyan dan adam to energy nan na fitowa sai zamana kaman funko ne, wato ana cire masa wani martaban da yake da shi ko yawa martaban da yake da shi ba kana je ba sai zamana gashi nan dai je kana yi ka to Allah ya sauka. To haka ma matan da su ma suke haduwa tare su ya su suke lallashe al'auransu, zaka ga yawancin mata yanzu nan sun saka waɗansu ƙarafuna a harcensu, ban san ko zobe a cikin harshe yawa to kaga wannan shi ma sun san yadda wato wannan wani magana ne ko magana ne a zahiran ka gane ai to shi ma wannan lokacin da suke waɗannan ina ka cancer de col de l'utérus, lokacin da suke waɗannan tsotse-tsotsen gabansu nan kaga shi ma ina ka hatsari. To yadda dan uwanmu ma'azzin Muhammad ya faɗan nan gaskiya ne. To ka faɗa da maganan ko? To sai kuma ma'azzin mun gode ko kaga kowa kenan ya karu da fatan wanda suke irin wannan al'amari
za su yi kokari su tuba ko wato su bar wannan aiki domin su dawo su zama kamar sauran al'umma din insha Allah. Akwai wani wanda ya tura da sako ke ta assalamu alaikum, sunana Mustapha Muhammad daga can Lagos din tarayyar Najeriya, ya ce ina yi wa Profesa da Malam Awal fatan alkhairi, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Amin. Tambaya ta ita ce na kasance ba na jin kamshi da wari, shin akwai magani ne ko kuma yaya? Na gode, a tashi lafiya. Gaskiya abin da za mu tambaye dan uwa zai ga mana dama can haka yake ne ko kuma daga bayan nan ne ya samu wannan kada ce ga da corona ko yawa. To amma ya kamata wato sai a bashi amsa biyu din tunda yake gara dai mu san ka san wani nanan halitta Malam Muhammad. To idan halittar sa haka yake ya kenan ba she ya hakura ba Malam Muhammad. Haka Allah ya shi ko haka Allah ya wato ba wani ba magani kenan insha Allah. To sai kuma wani ya ce salamu alaikum Muhammad Awal da Profesa da sauran ma'aikatan Hausa 7, Allah ya saka muku da alkhairi, don Allah a tuna mun yadda zan yi na sha maganin kasala da yawan barci. Sannan kuma akwai wani abokina da yake fama da kuraje akan kaciyarsa, daga Yahaya Isa daga Najeriya. Yawan kasala wato yawan kasala wato baya jin karfin jikinsa yawan kasala nan abin da za mu gaya ma dan uwa za ka nemi ganyen gwanda na gida, ganyen nan da ya ja da har da ya faɗo a ƙasa to shine za a neme shi, ka nemi lemun tsami, to ka nemi kuma tafashiya a tafasa su sosai ka rika sha ko da yaushe, za ka rabu da kasala. don nan zai kasance kana da zazzabin jini don paludism yakan kawo wannan kuma kurarrajin da suke kan alkalami, to abin da za a yi dai a nemi shi alam a tafasa shi da kamar letan ruwa ɗaya ko biyu da kuma ɗan gishiri a koyi daushe dai ka rika kama ruwa da shi insha Allah. Da farko za ka ji zafi kamto amma ka haƙura za su bushe. To sai kuma ganama Ismail ya sake dawa ya ce assalamu alaikum Profesa, wani ya ce in tambaya masa maganin sanyin kashi da yawan kasala. Matana kuma ta ce Profesa ya taimaka mata da maganin yawan jiri tana yawan to na sanyin kashin nan abin da za a nema a nemi albasa da kuma man shanu. Idan za a iya samun man shanu inda kuke shi a soya shi sosai, to a kodaushe dan an yi abinci a saka wannan man ya cike. Malam Muhammadu Awal ina aikin sanyin kashi kwarai da gaske. To madalla. Sai kuma matarsa yawan jiri. Yawan jirin nan abin da za a samu da akwai abin da ake kira ararrabi, ta tafasa shi ta rika sha a kodayaushe. Kuma jirin nan zai zo ga matsaloli daban-daban, au watakila jini ya karanta mata a jiki. Idan karancin jini ne ki nemi ganyen rogo a tafasa shi ki rika shan ruwan din, ko kuma a yi kimiyya da ganyen rogo ki rika yawan cin ganyen rogo. insha Allahu idan matsalan jini ne to za ki jini zai karu kuma jiri ba za ki samu jirin ba kuma insha Allah. To madalla. Sai kuma Usaini Baffa ya ce fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Haka zalika sai Ibrahim Atta ya ce salamu alaikum Profesa, fatan alkhairi. Na'am Ibrahim Atta muna gaida kai
a can Manchester kasan Ingila. Madalla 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 Aisha insha Allah. to madalla na gaba wake kan layi. wani salamu alaikum na da ya da dama alhamdulillah ya fama da jama'a da dan muku da ku kuma da yanzu ne abu ne kyau ku na kallon cikin tele ne ke kallon wani bayanin kuke cikin tele ne yaya ne hasken abun nan yake ciki. to ba mu gane ba ko na gaba. Assalamu alaikum Hausa bakwai, ina fata an wani lafiya. Da Allah tambayar da nake so na yi game da wani magani da profesa ya taɓa bayarwa game da ya ce za a haɗa dibino da zuma a bar su sai kamar kwana 7 wadda namiji zai shafa a gaban shi yayin saduwa. So ni dai na haɗa wannan maganin na shafa shi kuma ko a ɗaya take daga na shafa su ban sani ba ko akwai wani matsala da ya sa gobe zaka ba shi amsa ba. Ya ce ko ya ce ko tana tsaye ne haka lokacin da za a yi saduwa na shafa sai ta kwanta. yawa da Allah a taimaki na mun ƙarfi. na'am Allah ya sa ka da alkhairi. amin. To malam idan ka shafa shi idan ina tsaye har ya kwanta to ba ka yi abin da ake kira da faransa preliminary ba, kada a yi hanzari ka ɗauki lokaci ku yi wasa da uwar gida tukuna ku yi wasa ka shafe ta shafe ka har jikin ku ya ɗumi amma idan ka shafa ka zo da hanzari to ka gani abin ɗin da zai tafiya ba dole za a samu effect to amma ka ɗauki tsawon lokaci kuna hira tana shafe ka ina daɗa mikuwan nan to a lokacin nan ita ma ta jin daɗi daga kun sadu dai yana tafiya har baya, shin wannan yana da alaƙa da ulcer ne? Sannan menene maganin ulcer? Tambaya na biyu shine shin bilirubin ɗina ne ya hau, menene abin da za a iya sauka? me bilirubin to ne abu na kuma yana magana masu magani to je ka. shi wannan kirji zuwa bana ina da alaka da ulcer to abin da za mu baka kaman fa'ida a nemi ko man abin nan tafarnuwa ko kuma tafarnuwan shi da kansa a niƙa shi sosai a haɗa shi da man zaitun to a kodayaushe dai ka rika ɗaukan kaman cokala 2 da safiya 2 da yamma to insha Allahu idan ulcer ne za ka rabu da shi ko kirjin ne ma da ikon Allah za ka rabu da shi kuma ka rika shan ruwa sosai to madalla sai dai wancan mu gane tambayar mu ko wancan ba mu gane ba ma to na gaba in ya tare in ya sami mu hanya da sake haka. Assalamu alaikum mutanen Hausa bakwai ya aiki ya gida ya haƙuri jama'a. Dakta yana da tambaya da fatan kawai lafiya. Alhamdulillah. A wani lokaci gaskiya jikina yakan dan canza ma wata lokaci idan waida ya canza ko ana zafi rika jin kaikayi a jikina. Haka in waidan sanyi ne ma dakta na kan dan ji kaikayi a jikina. Na dai dan yin shafi shahen mai na irin na zafi haka har yanzu yana dan jin abin. Sai ko matana tana yawan fama da ciwon kafa haka dakta. Ya je ya dawo kuma je asibiti dai mun dan sha magungunan sai sake dawowa ciwon kafan dai a hannun yanzu ma dai tana dan jiyo lokaci akan zan ta mun matsa shi amma dai dai dan ba dai zai warke a duk take ne matsalan ba dai zai warke inda muke nufi ba shine muke tambayar dakta ya taimaka mana da wani
abinda Allah ya hore mashi na magunguna. Allah ya samu dace. Da fatan za ku koma gidan lafiya, dakta. Amin. Ma Muhammadu maganan kafa na uwar gida, abin da za a nemi shi tafarnuwa da abin da muke kira citta. Citta idan ko ɗanye ko busheshe dai a tsuma shi a ruwa, da kuma tafarnuwa da dama a tsuma a ruwa ya tsumu kaman kwana 2 ko 3, to ta rika sha. Wani kuma a niƙa shi ne sosai, shi a nemi man kaɗanya a haɗa a kodayaushe ana shafe kafanta da shi, to insha Allahu kafafuwanta da shi insha Allahu za ta samu waraka da izinin Allah. Ta rika sha, to zai zamana dai tana da abin da ake kira arthros. Ta rika sha insha Allahu za ta samu dai waraka bila adadi. To na gaba. Assalamu alaikum wasu bakwai, da fatan kuna nan lafiya. Mai magana Basiru Amir Garba, inkiya Sigo ikon Allah daga Maraban Jos, Kaduna, Najeriya. Ina wa fatan alkhairi, ina mai barka da zuwa, kuma ina jin daɗin wannan shiri naku da kuke yi. Farfesa, ina da wata yar matsala guda ɗaya. Ina so a taimaka min game da maganar mara na kullum yana zafi. In zan yi fitsari, bayan na gama zafi, mara na ne min zafi. Farfesa, ina so a taimaka a gaya mini abin da zan yi. Allah Ubangiji ya samu dace. Na gode Farfesa. Muhammad Awal Garba, ku tashi lafiya. Daga Basiru Ahmed Garba, inkiya Sibo ikon Allah daga Kaduna, tarayyar Najeriya. Madalla Basiru ko Sibo, Allah ya saka alkhairi. Mun gode kwarai da gaske man Basiru. Abinda za ka nema dai idan kana jin maran kana ciwo, a nemi shi sewan gwanda da ɗan dama kaɗan, a tafasa shi da jar kanwa a riƙa sha ko da yaushe. Insha Allahu za fi tsarar da duka waɗansu abubuwan da suke damun mutum insha Allah. Ka riƙa shan wannan a ko da yaushe, za ka ba mu labari. To madalla na gaba. Assalamu alaikum, Hausa bakwai tauraruwan al'umma. Mai magana na ku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Ina mu Farfesa barkar zuwa, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Amin. Farfesa, wancan namban da kuka bada na wanda kuka ce namban shi in kuna so mutum ya magana da shi bayan shiri, to ni na tura saƙon text message na yi ta voice duka ba a mara reply ba, kuma ba a mun magana ba kan wani tsoho da yake da dan wani larura. Gaskiya tsohon nan wani ciwo ne ke damun shi Farfesa, idan ciwon ya tashi zaka ga yana fitsarin jini da kashin jini. To na tura sako, ina so mu sanya za a yi magani, za a san mai tunda alfuci akwai wakilan ku a nan Najeriya. To wallahi na tura sakon, na kira wayan ma duk ba a dauka ba. To insha Allah. Yawa sai magana na biyu Farfesa, akwai wata tsohuwa ita ma tana fama da irin ciwon nan, irin wani ciwo za a gan shi a tsakiyar kafa, wanda zai yi kaman ciwo, wanda dai anan muna ce mai cin ruwa a tsakiyar yatsun kafa za a gan shi ya fito. Kuca muku fata na yuri Hausa bakwai, kuma wannan shiri da kuke yi wallahi muna fa'idantuwa sosai, muna ji muna wannan. Don ko wancan wannan maganin da Farfesa ka bada na samu namijin gora a diga, gaskiya dai ido na ba ciwo yake ba, amma dai na yi garan bawul na yi shi, na cika goron ina zuba a ido, na zuba a ido na ina jin daɗi gaskiya sosai. Ido na kuma ina gani fayau.
da fatan Allah zai ƙara taimakon mu gaba ɗaya. Ina godiya Hausa bakwai kuma Allah ya taimake ku. Mai magana na ku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna Najeriya. Assalamu alaikum, tashi lafiya. Wa alaikum salam Alhaji Ibrahim. Insha Allah gobe duk waɗanda dai suka kira mu ta WhatsApp insha Allah gobe dai zan ɗauki tsawon lokaci bayan bayan la'asar dai mu ce dai daga karfe 4 zuwa karfe 5 zan ɗauki lokaci dai na jin duka bayaninku a WhatsApp insha Allah. To ya wancan magani da ya faɗa na fitsari da kashi na jini? Wannan a WhatsApp za mu yi magana Malam Muhammadu. Tun da yake ya bari a can ko? Akwai abubuwan da zan yi tambaya a kai tukuna. Na gaba wake kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa bakwai da fatan kuna lafiya, kuna cikin kushin lafiya, da fatan amai lami lafiya. Muhammad Awul Garba tare da Dr. na gaida kuna jirgin muku ana muku fata alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi insha Allah. Ina da tambaya zuwa ga Dr. Wallahi idanuna ne ga min kekare, mai gratimal suna min kaikayi sosai insha Allah. Lalle yana so ya bani mafita akan wannan abu, wani irin abubuwa zai in samu sauki wannan kaikayi idanu insha Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Gaskiya abin da za a yi, ka nemi namijin goro kaman guda 3 ko 4 a yanka shi guntu-guntu, a tafasa ruwa kaman kofi 1 ko rabin kofi. Ka jika su ka bari ya tsumu kwana 2 ko 3, to a tace shi ka rika diga a idanuwan din insha Allahu za a ba mu labari insha Allah. Na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wani tasha Hausa bakwai da fatan kuna cikin koshin lafiya mu lafiya da Allah. Ina tambaya zuwa ga Profesa da Allah, maganin hawan jini ne ka son shi faɗa min da Allah ta kama wani da jini. Na'am. Gaskiya Alhaji, maganin hawan jini a nemi tafashiya da kanumfari kamar dankin hannu ɗaya, a saka a letan ruwa 1.5, da kuma lemun tsami kamar guda 3 an yanka shi guntu-guntu a saka a wannan letan ruwa, a bari ya tsumu kwana 3. Yanzu sai ka rika shan shi a kodaushe idan an ci abinci ana sha insha Allah. Ka ɗauki dai kamar dai wata 2 zuwa 3, ya zama dai al'ada da bayan ka ci abinci ka sha. Idan ruwan ya ɗan ragu a ƙara, a rika ƙara dai har dai ɗacin ɗin ya ƙare insha Allah. Duk wani sha'ani na hawan jini, diabetes, tension duka dai za a rabu da shi. Shi ko ga gaisa a da iyaye da kakane ba su rabuwa da kayan tsumi, musamman dai su kayan ɗacin nan duka don wannan na narkar da maiko da kuma sukarin da yake jikinmu, kuma su ne wani sa'i sukan kawo mana cututtuka daban-daban. Profesa, ka ba da amsar ko na mai kuraje? Mai kuraje a kaciyarsa. Sosai mun ba da. To madalla, wace kan layi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa bakwai. Tauraro al'umma. Malam Awal da kuma asali shi babban bako wato Profesa kenan. Muna godiya ga duk sosai da sakon wannan shiri da kuke na wayar da al'umma na mutane. Allah ya saka da biyu. Ni abin da nake so zan tambaya kan shi shine, wato akwai lokaci wanda wasu abubuwa suke damuna, asatan in ya zama ina jin fitsari haka, to a daidai wani lokacin sai in ji kamar wani lokaci in ji kamar wani abu cikin jiki na kai na zukata ko kasan kafuwa na ko wuya na ko cikin wajen hamata na ko wajen dai wani abu haka da zan ji kamar ana suka ta haka lokaci in ba na ji na yawan ya tsarin ba na samun lafiya. Yawa. Sannan na biyu shi asama ke damuna, wadda lokaci ne take damuna, to ita ce kuma nake neman
wato profesa ya abin nan ɗina da Allah in akwai wasu maganinka wanda zai faɗa mana da Allah zai sa mana da su inda muke nan wurin sai jaraba mu da sai na yi maganin ka samu amma dai wani lokaci na samu dama lokaci ba samu dama yawa magana Muhammad Kabir Ashir daga Togo. Na'am, madalla Muhammadu Kabir daga Muhammadu Ashiru daga can Togo. Abin da za a nema musamman na asma waɗanda suke da problem asthmatic a nemi kajiji baki da ja a daka su yanzu ban an dakan nan a tafasa shi sosai ban ya tafasa su a nemi jan kanwa a saka a ciki to a rika shan wannan ruwan ɗin safiya da rana da yamma kuma ɗakin da kuke kwana a ciki ya kasance a kodaushe dai an buɗe wundodi ko kuma ƙofunan ɗin iska na shiga don sai akwai danshin ɗaki kaga sheken ka wani shi waɗannan cutan asmin nan to ko kuma a rika turare ɗakin ɗin ma da su a rika idan ɗaki ne hakan nan dai na zamani an sa a rika yin turaren wuta a rika turare ɗakin ɗin sha Allahu za a rabu da wannan ko kuma a rika ma ƙona kajiji a ciki bayan ka sha akwai da za a rika ƙona insha Allahu za a rabu da maganan asma. Tamadalla sai na gaba ko? Assalamu alaikum. Kana lafiya? Lafiya kalau. Ina lafiya bukar har yanzu daga Maiduguri. Maganan mace da namiji ne. Wani lokaci ko kana da sha'awa wannan zakarin baya tashi ko an yi ma baya tashi ko wani lokaci min da karfin ka wani lokaci kuma ko kana so baya tashi ban san dalilin ba. Kuma a zuciya ma ba komai lokaci. Kuma mace ta yi wasa baya tashi. Ni ban san wannan abun ba. Na'am. Rob da Allah wannan kamin bayani sosai. Wallahi kuma muna cikin walwala kuma ba wani fargaba amma duk da haka wani lokaci ba karfi. Na ji. Mun bayani sosai wannan kan a neman magani kuma muna cikin lokacin mu kuma wannan abun baya tashi mu warware kuma ba za mu ji daɗi ba gaskiya. Rob kai mana kokari. To. Mun gode sai an ji wa. Alhamdulillah ga abin da ya kamata kaga yadda ka faɗa za a yi wasa duk da haka dai gaba she ya fishi don ana faɗa da faransa pansexual ka san abu ne ba wai kamar hannu yadda za ka ce ya tsaye motsi ya yi motsi ba kaga wannan daga ƙwaƙwalwa ne system nerveux yayin da ƙwaƙwalwanka ya ɓaci ko kuma ya tashi ko minya aka yi ko an saka miliyar 10 a gabanka ba zai tashi ba to shine ake so kafin dai a sadu ya kasance a inin din da ya hankali na nan a kwance ba waɗansu matsaloli kuma an fi so kuma uwar gida ita ma ya kasance ta san halin mai gida kafin dai mutu ya zo gida ta san irin taron da za ta yi masa ko ba aka ba malam Muhammadu Awal ta cire mishi kuncin rayuwa kasan sai mai gida zai je gari ya aiki watakila can ya samu matsaloli daban-daban da mutane bayan ina tuna idan ya zo gida uwar gida za ta kwantar masa da zuciya watakila daga shigon sama hararan irin kallon da za ta yi masa ka gane ai she ya je system nerveux central don akwai jijiyoyi a kwakwalwa to nan jijiyoyin din idan ta harare shi nan suka haɗa idon nan she ka ga ya razana kuma gaba don duk abin da za a yi a lokacin nan ba zai miƙu ba shi kuka gaisa mutum akwai mutane masu kamar mata 2 ko 3 she ku ga ran da yake na a lungun wance ba shi da wani matsala ba shi da gajiya ba shi da komai suna sunan su yadda ya kamata malam Muhammadu to amma da yake
idan yana nan tare da kuma wancan she ka ga gashi nan dai abin ba tafiya. To wani she a ce a an yi asiri ne, an yi a ba asiri ba ne wani sa'i. To wani sa'i din irin akwai da ake ne, kaga wannan wata ke za ka yi ta sa kan kamshi a ɗakinta a lungunta komai na nan da haske. To wannan kuma gashi nan ka zo ma an kalle ka daga kafa har kai ko kuma daga kai har kafa an yi tsaki. To ka gani komin ya dai ba abin da za a yi. To ga fa'idan da ya kamata a yi. Insha Allah. To Professor, amma akwai inda ya magana ya ce suna cikin jin daɗin wato rayuwarsu. Wadakila dai yana bukatan cewa dai a bashi wato to ga abin da za a yi, zai nemi kwan kazan gida. Kana je ai Malam Muhammadu Awal, ka gane ai wannan fa'ida da muke barwa wallahi ga ma'aurata. Kaman dan uwan da ya kira daga Maiduguri ne ko ma Muhammadu daga babarbare ne, yawa ka nemi kwan kazan gida guda biyu. Ka nemi kwan kazan gida biyu a fasa shi a saka a dan falankate. Ka nemi lemun tsami shi ma kaman guda biyu a yanke a matse ruwan lemun tsamin din a kada yanzu ban an kada nan she ka sha wannan ruwan. Insha Allahu ka sha shi kafin dai minti 30 kafin ku sadu da uwar gida. Nake ga mako mai zuwa za ka kira mu ka ba mu ƙarin bayani. Kwan kazan gida guda biyu, ba irin kwan injin nan ba, da lemun tsami guda biyu a matse ruwan din a shi ruwan kwan kazan din a buga har ya kumfa sai zun ka shanye kafin ku sadu dai minti 30 haka zuwa awa daya. To insha Allah wannan matsalan za ka rabu da shi. To madalla an guro da fatan dai ka ji amsa ka ko sai ka je ka nemi kwan kazan gida. To amma muna ba da fa'idar nan ga ma'aurata fa Malam Muhammadu. Ai da shi an guro din muke yi, kasan shi an guro ya ce su bare ba sa jin daɗi fa inda abu ya faru haka. Haka ne. To madalla na gaba wake kan layi. To Professor, ina kamar lokaci fa yana nuna mana tsako. Sosai. Domin lokacin da aka ɗewa mana gaskiya har an ƙara mana ma lokaci da dama. Gaskiya ma. Masu kallon salon aka ce laifin daɗi ƙarewa ko? To lokaci ai da za mu ɗiga aya akan wannan shiri kuma waɗanda suka samu aka amsa musu tambayoyin su sai su haƙuri su yi amfani da wannan shawarwari da shi Professor ɗin ya ba domin a cimma burinsu na wajen samun waraka. Musamman wannan malam barbare ko wanda shi ne na ƙarshe da muka ɗauka a cikin wannan shiri. Professor, wani shawara za ka ba su na ƙarshe? Gaskiya dai maudu'in da muka ɗauka yau nan dai mu dawo al'adunmu na gargajiya. Su waɗannan abubuwan da muka faɗa gamsar da kan nan ba tare da aure ba, to wannan ina rage ma rayuwar ɗan adam, ina rage kaifin rayuwar ɗan adam da kuma ma jimawan ɗan adam a doron ƙasa Malam Muhammadu Awal. Domin a kodayaushe kai wannan abin ɗin to ina rage energy. To shine gara mu dawo ga sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman aure. To kada a shagala kuma masu kallon shi silma waɗansu abin nan su novelas nan don Allah a soma barin waɗannan irin tashoshin nan don yakan kashe ma matsaloli daban-daban. A dawo kamar su Hausa bakwai ko? Yawa ku da kamar su Hausa bakwai za ku ji labaru daban-daban, za ku ga program daban-daban wanda kuke so da kuma yake saka mu a hanya dai madaidaiciya. To mun gode mu na wannan gidan talabijin Abdullahi Sado, mun gode kuma ma duka 'yan aikin Hausa bakwai da kuma dan uwanmu Muhammadu Mansur a can Ghana da kuma bakinmu da suka tashi yau da safiya amma sun isa Ghana
to muna musu godiya, muna fata dai sun isa gida lafiya insha Allah. Muna gaida duk al'umman Ghana da Togo da kuma mataimakina ina can kasan Togo, Monsieur Numisi